Assalamu alaikum. Malam barka da wani sandu da hidima ya aiki alhamdulillah. Ya da waniya? Alhamdulillah. Ya lamura? Alhamdulillah. Shin wagga waka naka ji ku tashi mai wuri ya zo? Wace waka? Shin ga ta nan wadda kaka saurari? Shi awwa wani mawaki na wanga. Yaushe an ka samu yaushe ya bayyana? Ai mutum ne wanda ya fi gaban mamaki. Na'am. A duk ƙasar Hausa. Na'am. Samun mutum kamar shi. Na'am. Sai an turza, ka gane ko? Kamar ya? Da mai kama da dubu. Na'am. Dan gidan Musa Inuwa. In ka ji ana faɗin Nura Inuwa. Inuwa ba? Na'am. To shi ake magana. To shi da wani gari na wanga yaro? Bakane ne, Bakanon asali. Bahaushe na ko Inyamuri? A'a, Bakanon asali ne. To boko yayi digiri ta Hausa ko mi saboda na ji yan kalaman suna dan canza mutane Ka zakata. gane ko na Muhammadiyya. Ka Na'am. gane ko karatun zaure yayi. Na'am. Ya san Allah. Na'am. Ya san manzon Allah. Na'am. Ya san addinin musulunci. Na'am. Ciki da bai. Sannan kuma fannin waka. Allahu akbar. Daga nan sai ya zarra. Ka fahimta? Ina ji. Ya kai sidirul muntaha. Magare tukewa ka gane ko fannin waka.